Wata kotu majistiri da ke jihar Bauchi ta aike da malamin nan na addinin Musulunci wanda aka fi sani da suna Idris Abdulaziz a gidan yari. Malamin da ya ce baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a yau ya kwana a gidan yari. Duk a cikin wannan labari za ku yi cewa wasu 'yan fim sun nuna farin cikin su akan aikewa da aka yi da Idris Abdulaziz a gidan yari. Sakamakon irin yadda yake ɓata sana'ar su yakan kuma hana su rawan gaban hanci. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarin ɗaya bayan ɗaya. Wata kotu a jihar Bauchi, kotun majistiri ta aike da Idris Abdulaziz, malamin nan da ya ikirarin cewa baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa a yau kotu ta aike shi a gidan yari. Kotun da wanda take zamanta a garin Bauchi ta karbi korafe daga hannun 'yan sanda bayan wasu da suka saka kara Idris Abdulaziz a gaban 'yan sanda da zargin cewa yana kawo hatsaniya da kuma tashin hankali a jihar ta Bauchi. Kotu dai ta aike da shi a gidan yari domin yiwuwar diba karar da aka saka a kansa bayan da wani lauyansa ya fito ya nemi a bashi shi beli. Kotun ta ce sai a gobe talata za ta diba yiwuwar bayar da shi beli. Zaka dai Idris Abdulaziz yana gidan yari duk da dimbin malamai ko kuma wasu wayanda suka bayyana a arewacin Najeriya suka fito suka goya masa baya akan maganar da yi a kwanan baya da cewa suna goyon bayansa, amma duk da yawan su bai hana kotun ta aike shi a gidan yari ba. Wannan ya karfafa mu al'umma irin karfin doka da kuma sanin abin da ya kamata. Yau a cikin wannan labarin ne za ku yi cewa wasu 'yan fim da dama sun nuna farin cikin su da jin daɗi sakamakon aikewa da Idris wato a gidan yari, domin kowa sun kira shi da wanda ke sukar sana'ar su da nuna rashin amincewarsa akan sana'ar tasu, wanda suke ganin suna yi ne don gyaran tarbiyya da kuma faɗakarwa a cikin fina-finan nasu. 'Yan fim ɗin da suka hada da maza da mata wanda suka saka sunan su sun bayyana jin daɗin su da farin cikin su akan wannan hukunci ko kuma wannan zaman gyara hali da kotu ta yi na aiki Abdulaziz a gidan yari. Malamin da yanzu haka yana can a gidan yari tsare sakamakon wannan karar da aka saka shi. Sai a gobe talata ne za a fito da shi domin yiwuwar diba bayar da shi beli ko kuma ci gaba da ajiye shi a gidan yari. Da wannan rahoton muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar